kai sarki. Saraki gwarzon maza dawai su na yi muka tambari. Zaki a dawa kake mana yi bayan masu. Saraki gwarzon maza dawai su na yi maka tambari. Zaki a dawa kake mana Ibrahim sarkin muguram. Ya Allah wahida in ka bani baiwa in yi tambari dan girman Muhammadu. In ka bani dama su ji zahiri duniya da lahira. Muhammadu ne abin alfahari wa alihi sahabihi. Kusan ɗaya ne kun ji zahiri na zo ne da baituka. Zan yi wa dawi su adan gari shakundun mai duka. Mai na Ibrahim sarkin muguram. Jagayya na mai bari kurar karfe ka gama da su. Saki cikin dawa kukanka yana ta firgitar da su. Sadauki kake ko dubu suka zo ka gama da su. Gamji sha sassaka mai na Ibrahim ka gama da su. Sarki dan sarki kake labarin na ta firgitar da su. Wato sarki Umar Allah ya ji kan maza sun kwanta dama. Saraki gwarzon maza dawai su na yi maka tambari. Zaki a dawa kake mana Ibrahim sarkin muguram. Jinjina nake muka sarki Ibrahim mai muguram. Taka dai lafiya sarki Ibrahim mai muguram. Kai jirgi shadaka sarki Ibrahim mai muguram. Akara da kai babu kyau sarki Ibrahim mai muguram. Dawisu mai kyan gani sarki Ibrahim mai muguram. Wanda da shafa duniya ni dai ban san iya gudun ka ba. Gayya mai na turan giwa kai kun ji sarki na sarakuna muna yaba hali mai hannuwa da dama mai aljihun raga gidanka mun zo nema mai yakana mun duba gaban ka sai alkhairi gaban ka Allah bayan ka rabbana gatanka mai na Ibrahim ga tambura mun doka kamar na babbar kyauta. Saraki gwarzon maza dawai su na yi maka tambari. Zaki a dawa kake mana Ibrahim sarkin muguram. Kai DJ SB bari in kai gaisuwa uwar gidaren gida. Salidi ga baituka saraki giwar mata tauraruwa ta gida. Fadar kima daban take sarki ma daban take. Ladidi ke jinjina saraki giwar mata gaishe da ke gimbiya. Hawa kulu ga gaisuwa saraki giwar mata daga ladi sai ke kawai. Na ga zahiri babu wai sarki sai ke kawai. Fadar ma daban take ke zara shi kuma wata. Barki so mai gadon zinare yau kan gidanki zani in tare. Batun kudi ba sai na share batun abinci sai na ture. Amarya gidan hakimanmu kai ta yaya zan ƙi garinmu. Garinmu ya fi ƙarfin naku yaba garin ku in ka kosa. Muguram ta Alhaji Daudu wallahi ba gaba da gaba ba dan ko ta baya sai ka shirya. Wakili amma na gaishe ka ga wakili ga sarkinmu. Wakili amma ka zama namu wakili amma nuna isarka. Kamin karin da sai na share mai zaratu mu je takenka. Dogarin Musa ma na gode kai gama ke ina bayanka. Dogar Kabiru na gaishe ka kaji maza a ƙarshen baiti. Saraki gwarzon maza dawai su ne muka tambari. Saki a dawa